Turka shi kamar da wasa, rigima ta kaure tsakanin jarumi kuma sananne a ɓangaren TikTok Gfresh Alameen da kuma matarsa Maryam Niki ta dalilin tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau fa muna ɗauke da wani labari mai zafin gaske wanda abin zai matuƙar baku mamaki, wani abin ku yi dariya, wani abin ku yi Allah wadai da shi, tsakanin mawaƙi kuma shahararre a ɓangaren TikTok Gfresh Alameen da kuma matarsa Maryam wacce ake mata lakabi da Maryam Niki Minaj da kuma tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna, wadda ya kasance sananniya ce ita ma, an san fuskarta a TikTok da kuma sauran manhajoji na sada zumunta. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, wanda a yanzu za mu fara muku da wani bidiyo wanda mawaƙi Gfresh Alameen ɗin yake yi wa matarsa tsawa akan abin da ta yi bayan ganin wani bidiyonsa da tsohuwar matar tasa. Kawo daga Kaduna, to matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media, shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba kishi, ba rashin kishi ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. So na ga yanzu da kaman social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata wasu tsofin karuwai da ta sani, saboda dalili na kuma ta san su. So saboda waɗannan matan ne nake musu warning, ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku. Kuma duk wacce ta ƙara shige wa matata, wallahi zan ci uwarta. La'ada waje, wallahi ina gaya muku, zan kafe ta in ci ubanta. Saboda duk na san su, duk waɗanda suka ziga ta nan, suke ziga ta, suke ɗora ta akan mace. A bar shi, ani na yi laifi, na yi kuskure, na yi video da tsohuwar ex-wife ɗita na ɗora. Is that what abinda zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa ta tana matan aure? In banda ita ma, ni fa da na sa ki a social media ban sa ki dan ni, na sa ki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bacce babban mace take a Najeriya. Allah ya bani daukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka daura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun get to 1 million. Original account kenan, mai original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan sakon saboda bidiyon da kika yi ne, da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wannan yana ci uwarsu. Wallahi la'ada waje, ni ba na faɗa aure in na ga dama. Kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura, ko yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi. In dai har ka kasance kana bibiyar al'amura na yau da kullun na manhajar TikTok, to babu shakka ka san wane ne Gfresh Alameen, domin sananne ne kuma ya kasance jagora ko mu ce jigo, musamman a arewacin Najeriya a wannan manhaja ta TikTok din. Sannan kuma babu wani wanda bai san batun aurensa da Sadiya Haruna ba, wadda ya kasance ita ma sananniya ce wacce aka fi saninta a wajen ɓangaren sai da magungunan gargajiya, Sayyada Sadiya Haruna. Babu wani wanda bai san batun auren mawaƙi Gfresh Alameen da Sadiya Haruna ba, da kuma yadda auren nasu ya kaya har Allah ya kawo ƙarshen zaman nasu, wanda an yi rabuwa ce mara daɗi. Daga bisani kuma mawaƙi Gfresh Alameen ɗin ya sake yin aure, wanda ya auri wata wadda take a garin Yola mai suna Maryam, wacce ake yi mata lakabi da Maryam Niki Minaj, kamar yadda shi mawaƙi Gfresh Alameen ɗin yake kiranta da wannan suna. To a halin da ake ciki dai, bayan rabuwa da aka yi ta uwa ta uba da aka yi tsakanin mawaƙi Gfresh Alameen da tsohuwar matar tasa, wanda daga bisani ya sake aure, babu wata alaƙa a tsakaninsu. Kwatsam
a kwanakin nan sai ga wani bidiyo da mawaki Gfresh Alameen din yayi posted tare da tsohuwar matar tasa, wanda wannan bidiyo yayi matukar janyo cece-kuce ba kaɗan ba a kafar sada zumunta, kasancewar yadda aka gansa da tsohuwar matar tasa da suka yi rabuwar baran-baran, sannan kuma irin bidiyon da suke yi wanda bai kamata a ce sun yi ba. Hakan ya saka mutane suka yi ta tagin ɗin matarsa wato Maryam Nicki Minaj a ɓangaren tsokaci wato ɓangaren comment section kenan. Ita ko Maryam Nicki ta ga wannan bidiyo ba ta yi wata ba, ta fito ta dinga zage-zage, ta kira Saudiya Haruna da tsohuwar guzuma, inda take ta bayani da cewa ya kamata ta rabu da mijinta tunda dai yanzu ba a tare suke ba. Ta inda dai Maryam Nicki Minaj take shiga take fita, abin ya yi matukar bata mata rai domin bai mata daɗi ba, sannan babu wata za ta ga irin wannan bidiyo abin ya zama ya yi mata daɗi, dole sai ya bata mata rai. Shi ko ta ɓangaren mawaƙi Gfresh Alameen ƙalubalantar ta yake, inda ya ce zai hana ta yin social media ga baki ɗaya ma, domin a yanzu haka halin da ake ciki ta majiya mai ƙarfi cewa shi mawaƙi Gfresh Alameen ɗin ya ce zai anshe wayar hannunta domin ba zai bar matar shi ta ci gaba da yin waɗannan al'amura na social media ba. Sannan kuma ya ce duk wasu wanda suke ziga ta akan irin waɗannan abubuwa ya san su, sannan kuma ya ce zai ambace su, sannan zai musu rashin mutunci fiye da yadda suke tunani. To a wani bangaren kuma wasu mutanen na ganin cewa bai isa ya hana ta yin harkokin social media ba, saboda shi ne ya ɗaura ta akai kuma abin ya riga ya bi jininta, sannan kuma tana jin daɗi irin yadda ta zamana tana tare da mutane manya, duk da cewa mawaƙi Gfresh Alameen ɗin ya bayyana ta sanadiyyar shi ta san duk wani babba da ta sani a cikin ƙasar nan Najeriya, sannan kuma yana bayyana cewa idan ba ta yi haƙuri ba, shi aure ba wai dole ba ne a ce da mace guda ɗaya za ka zauna, idan kana da hali za ka iya ƙarawa, a maganganun mawaƙi Gfresh Alameen ɗin. To sai dai fa har zuwa yanzu mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu da yake faruwa. Hakan ya sa ba mu ƙasa a gwiwa ba domin kuma mu kawo muku mu ji irin abin da za ku tofa daga bakinku. Shin menene ra'ayinku game da wannan abu da yake faruwa? Za ku iya faɗa mana a ɓangaren tsokaci wato ɓangaren comment section. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyararku.